Nasir El-Rufai ya yi barazanar ficewa daga APC idan Buhari bai gaggauta janye kalamansa ba. A yanzu da muka samu wani labari wanda yafin Daily News Hausa suka rawaito a yafinsu na Facebook inda suke cewa El-Rufai ya yi kirarin ficewa daga jam'iyyar matuƙar Buhari bai gaggauta janye kalamansa ba. Za mu fice daga jam'iyyar APC matuƙar Buhari bai gaggauta janye kalamansa na nuna goyon bayan ɓangaren gwamna mai malabuni kan shugabancin jam'iyyar APC ba. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai ya bayyana cewa ba za su taɓa yarda da matakin da Buhari yake irin ɗauka na da mai buni kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC ba. El-Rufai ya ce, lalle dole ne gwamna mai balabuni ya sauka daga wannan matsayi tare da barma gwamnan Neja Sani Bello. Gwamnan a ƙarshe ya yi barazanar barin jam'iyyar matuƙar aka ce za a ci gaba da yin wannan rahin adalci da aka fara. Inda muke fatan ba za ku yi ƙasa gwiwa wajen danna mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inda bayan kun danna alamar like sai ku danna jar alamar nan ta subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne kaɗai za a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo, darasi ko wani labari. Mun gode. Thank you.